Jama'a masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da yau, ni ne naku har kullum Aliyu BK a cikin wannan shirin mai suna daga bakin talaka. Kamar yadda kuka sani shirin daga bakin talaka shiri ne wanda ke shiga lungu da saƙo na jihar Kebbi domin tattaunawa da al'ummar jihar Kebbi don jin irin romon dimokuraɗiyyar da suke sha a ƙarƙashin jagorancin Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauren Gwandu. Sai ku biyo mu a sannu domin ku ji yadda shirin namu zai kaya na wannan mako. Sunana Shu'aibu Abubakar ne Malam Shu'aibu Abubakar ne to shekara ka nawa a cikin wannan kasuwanci na shekara 10 ina kasance insha Allah. Malam Shu'aibu a cikin kasuwancin naka ko na tallafi ko gudunmuwa da ka samu a ƙarƙashin wannan gwamnati a Dr. Nasir Idris Ƙauren Gwandu domin inganta kasuwancin ka? Wallahi gaskiya wannan mu sai mu fara godewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu gwanoni Dr. Nasir Idris Ƙauren Gwandu. Muna roƙon Allah ya ƙara bi jagora kuma ubangiji Allah ya ƙara tsare mu da shi muna ingancin rayuwar mu duka da baki ɗaya mu ƙasar mu zaman lafiya. Dr. Nasir Idris Ƙauren Gwandu ya ba da tallafi cikin jihar Kebbi, birni da karkara, ƙauye da birni, gwargwadon hali mata da maza kuma ya samu. Ka san iyawa da duniya sai Allah. Gwamnati ta ba da tallafi zuwa ga 'yan kasuwa na birni da na kauye. Malam Shu'aibu akwai kira da za ka yi wa matasanmu domin su tashi tsaye ba za su nemi na kansu? Gaskiya wannan gaskiya ne. Mutanen jihar Kebbi da na birni da na karkara, matasa mata da maza kowa ya tashi tsaye daka. Ya tashi zuwa neman sana'a da zashi, masu sana'a hannu, masu sana'a shaguna, masu karatu duk sana'a ubangiji Allah shi taimaka mana ba mu da sana'a don ga samari na jihar Kebbi matasa maza da mata mu tahi tsaye daka mu ta roƙon Allah shi kama muna shi ba mu iko rike abinda mun ka dokara akai. Malam Shu'aibu wani kira za ka komai ma matasa akan goben siyasa su guguwar siyasa na tun karo akan zaben shugaba ingantaccen shugabanci? Gaskiya ne ina kiran matasan jihar Kebbi in Allah ta'ala ya gwada muna zaɓe mai zuwa, in Allah ta'ala ya gwada muna lahiya, ina kira zuwa ga matasan jihar Kebbi su taso maza da mata wadda kwarkwata a hito a zaɓi gona Dr. Nasir Idris Ƙauren Gwandu. Malam Shu'aibu daga karshe wani fata za ka yi ma gwamnatin Dr. Nasir Idris Ƙauren Gwandu? Ne mata fata alkhairin take yi jihar ga Allah ubangiji ya ƙara ba ta ikon yin nasara akai. Malam Aminu Jibril, shekarar ka nawa a cikin wannan kasuwancin naka na takalma? Wannan takalma na kai shekara na yayi Malam A cikin kasuwancin naka akwai wani tallafi ko gudunmuwa da ka samu don inganta kasuwancin ka a cikin wannan gwamnati ta Dr. Nasir Idris Ƙauren Gwandu? So wani irin kira za ka yi ma matasa masu zaman banza? wanda ne da ko takaci ba ka da za ka yi ta kana wahala ba na ga ta fara kana gani kowa na yana dole ne mutum ya tashi To a ƙarshe wani kira za ka yi musu still su matasan akan goben siyasa su akan wannan guguwar da ke tasowa kar a ruɗa su zuwa wata manufa ta can daban? to gaskiya matashi abin da ya kamata na kan shi da inda ya baro da inda yake kuma da inda za ka ko da harkar siyasa za ka shige ta cikin sani da fahimta kuma ka san wa za ka bi wanda za a amfana da shi ba wani ko shi kadai a tiya shi ya ci To da ƙarshe wani irin fata za ka yi wannan gwamnati ta Dr. Nasir Idris Ƙauren Gwandu? fatan za mu yi mata shi ne abin da take ta sa a gaba na alheri Allah ya taimaka shi ne ba ina mata abu kuma da yake ba daidai ba Allah ya nuna musu abin da yake To madalla duka a nan ne wannan shirin namu na wannan mako zo ƙarshe, sai ku tare mu a mako na gaba domin jin wani sabon shiri. Ni ne naku har kullum Aliyu BK wanda ya tsara kuma ya gabatar.